A cikin ƙauye mai cike da surkulle, mutane suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da farin ciki da son junansu. Kowa ya san kowa, labari in dai ya zo shi dole sai ya yaɗu ta ko'ina. A cikin wannan ƙauye akwai wani saurayi mai suna Jamilu, wadda aka san shi da nutsuwa da kamala. Ta ko'ina matan ƙauyen in ya wuce suna buƙatarsa, amma akwai wani abu guda ɗaya da mutane ba su fahimta a tattare da shi ba: yawan fita cikin dare shi kaɗai. Tun daga ƙuruciya Jamilu yana da wani hali na yawan zama a cikin inuwa ko kuma gefen rafi, tamkar wadda yake sauraron wani abu da idanun mutane ba sa iya gani. Iyayensa sun taɓa tambayansa dalilin hakan, amma kullum amsar shi guda ɗaya ce: ni dai ina samun nutsuwa ne da kwanciyar hankali a can. A gefe guda kuma, a cikin mutanen gari ana yawan jiyo labarin cewa akwai aljanu da ke cikin bayan ƙauyen. Wasu rantse cewa suna yawan ganin haske kamar hantsi, wasu kuma sukan ce sau da dama suna jin muryar mace, amma kuma ba sa iya ganin kowa. Jamilu ko baya damuwa da waɗannan maganganun mutanen, shi dai kullum wannan hanyar ce dai tasa. Wata rana da daddare bayan mutane sun yi bacci, Jamilu sai ya yi niyyar fita. Wani abu a zuciyarsa ya ja shi fiye da kullum, yana ji ne tamkar ana kiransa. Yayin da ya isa bakin daji, iska ta yi sanyi, ganyayyaki suna ta kaɗawa, sannan wani haske na annuri sai ya bayyana a gabansa. Kafin ya yi magana, wata murya mai taushi sai ta ce: ka dawo ne Jamilu, na san za ka zo. Nan take jikinsa sai ya sanyi, idanunsa suka horu kamar wuta. Wata kyakkyawan mace ne ta tsaya a gabansa, doguwa ce faratas, idanunta kyawawa suna ta kyalli, bakin gashi ko gashi ya digar mata har ƙugu. Bai taɓa ganin halitta mai irin wannan kyan ba. Sai ya tambaya cikin raunin murya: wace ce wannan? Kawai sai ta yi murmushi: ni ce wadda ka jima kana gani a cikin mafarkinka. Ni ce Zara, diyar sarautar aljanu masu kiyaye wannan dajin da kake ciki. A wannan dare ne aka kulla abin da ba a taɓa yi a tarihin ƙauyen ba. Dan adam ne da aljana suka kulla soyayya. Soyayya kuma ta yi ƙarfi ne fiye da tunanin Jamilu, har ta kai shi ga abin da ba zai iya faɗa a kowa ba. Amma dukkanin al'amuran da aka lullube shi a cikin duhu sai da suka bayyana bayan wasu watanni, lokacin da wata akuya guda ɗaya a cikin gidan su Jamilu ta fara nuna alamun ciki, duk da ba wanda ya taɓa kusantar ta. Kamar yadda kowa yake cewa inda uwarku take a rufe, to lallai wata rana ƙasa za ta fito da ita. Sirrin da Zara ta ɓoye, to lallai zai fito fili ne nan da nan. A kwanakin farko mutane ba su ma lura da cewa akuyar Jamilu, wadda ake kiranta da 'yar guntuwa saboda karancin jikinta, ta fara kumbura ba. Amma daga rana zuwa rana cikin akuyar ƙara kumbura yake yi fiye da kima. Shi da kansa Jamilu yana mamakin wannan abu, domin shi ne ke kai mata ciyawa da ruwa a kullum, kuma ya tabbata babu wani bunsuru a wajen da ya taɓa kusantar ta a wurin. Ranar wata Lahadi, lokacin da yake wanke gogori a cikin bayan gida, mahaifiyarsa maman Jamilu ta leƙo take cewa: me yake faruwa ne da guntaye kuwa? Wallahi wannan cikin nata ba wai na akuya bane. Na shafa shekaru ina kiwo amma ban taɓa ganin irin wannan girman cikin ba. Jamilu da yake gefe sai ya dariyan ƙarfin hali: ai kawai cikon ciki ne mama. Ta ce: cikon ciki fa kace? Sai ka ce wadda ta shigar da ɗan doki cikin nata? Ni kan wallahi wannan abin yana bani tsoro. Maganar mamansa ta sosa masa zuciya fiye da yadda ya soma. Tun da ya fara soyayya da Zara, yana ta ganin abubuwa ne masu ban mamaki, kamar haske da yake yawan gani idan rana ta faɗi, ko kuma muryar Zara da yake ji, ko da kuwa yana cikin mutane ne, amma bai taɓa tunanin za ta ɗora ɗumbin damuwa a kansa ba. A daren wannan rana Jamilu ya kwanta, amma baccin baya iya zuwa masa. Guntaye kwa tana ta jan numfashi a gefen barandan cikin gidan, tana miƙe kafafunta kamar mai shirin yin naƙuda. Yana ci gaba da jin zuciyarsa tana bugawa kamar ana buga ganga. Da misalin karfe 1 na dare sai Guntaye ta fara yin ihu na akuya ne mai nauyi. Nau'in ihu ne bai sa bajin irinsa ba. Nan take sai ya fito da gudu, yana zuwa sai ya tsaya cak. Sai ya ga cikinta yana motsi, amma ba irin motsin dabba ba. Motsin yana da tsari ne sau 3, ya tsaya kuma sau 2. Ya tsaya ne kamar tsarin bugun zuciya na mutum. Sai Jamilu ya furta da cewa subhanallahi. Sai kuma ya ji wata murya ne a kunnensa, wadda bai taɓa jin ya fito daga sassa na duniya ba. Na ce maka ba za ka tsere daga alƙawarinmu ba. Ya waigo gefe da gefensa amma babu kowa. Sai iska mai kamshi ta shigo da irin haske na furanni, wadda shi kaɗai ya san Zara ne take masa irin haka. Washe gari ya waye da labarin cewa Guntaye ba ta iya tashi, ta kusa aihuwa. Mutanen gari sai suka taru, kowa cikin tsoro da sha'awa. Wasu ma sun fara cewa wannan lamarin fa miƙa shi a Allah. Wasu kuma suna cewa lallai akwai sihiri a wannan gidan. Amma maman Jamilu cikin halin kiɗima ta riƙe hannun ɗanta ta ce: Jamilu, akwai wani abu ne da kake ɓoye mini? Zuciyarsa sai ta tsaya. Ko zan iya amsa wa mama wannan tambaya? Zan iya faɗan gaskiya
gaskiya ko dai in sake kirkiro ƙarya ne ko kuma aljana Zara ne za ta tona mini asiri. Jama'a kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da wannan labari. A safiyar Litinin ku gari bai taya cikin kwanciyar hankali ba. Rana ma ta fito ne a cikin wani launi na toka tamkar za ta yi kuka. Mutanen ƙauye sun fara taruwa ne a harabar gidan su Jamilu. Kowace fuska tana nan cike da mamaki da tsoro da ɗanɗanon labari mai zafi. Guntayakwa tana kwance ne tana ta ruwan zufa. Jikinta yana motsawa fiye da yadda kowace dabba za ta iya jurewa. Maman Jamilu sai ta sa hijabi ta fita waje ta ce da mutane, tsaya a gefe idan abin ya zama bala'i kada ku zo kusa. Mutanen gari ku sai ƙara matsowa suke yi kusa. Idan akwai abin da mutane suke so fiye da shayi da kunu da safe, to su ji labarin cewa ganan hatsari ko kuma wani abun mamaki yana faruwa. Jamilu sai ya durƙusa a bakin akuyar, hannunsa yana yin rawa ba saboda guntaye ba, amma saboda abin da yake tunanin zai fito ne daga cikin guntaye. Fuskarsa ta yi fari kamar wadda aka zuba masa garin alkama. A daidai lokacin da kowa yake zuba idanu, sai guntaye ta sake yin wani irin ihu ba irin na dabba ba. Murya ce mai zurfi kamar tana magana da wani harshe ne da ba a saba jin irinsa ba. Sai kuma cikin nata ya fara motsawa ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba. Kafin kowa ya yi wani abu, sai wasu abubuwa guda biyu suka fito a lokaci guda, amma kuma ba yara ne na akuya ba. Mutanen gari sai suka yi ihu. Jama'a ku kalla, wani dattijo sai ya furta da ƙarfi. A cikin ɗan kwandon da aka shimfida a kusa da ita, sai aka ga 'ya'yan jarirai na ɗan adam ne guda biyu, farare tamkar wadda aka shafa musu zinari. Jikinsu kuma yana da haske tamkar wadda aka ƙura hasken wuta. Idanunsu kuma suna nan a rufe, amma jikinsu yana motsi tamkar wadda ake ɗora su akan iska. Maman Jamilu sai ta ja da baya da ƙarfi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai ba halittar da muka saba gani bane. Wasu mata sai suka fara yin kuka a gefe, wasu maza kuma a gefe sai suka fara karanta addu'o'i, wasu kuma suka fara yin gudu suna faɗin cewa aljanu sun mamaye wannan wurin, domin fa mutanen ƙauyen nan ba su saba ganin irin wannan ba. Amma fa Jamilu sai ya tsaya cak domin zuciyarsa ta yi sanyi tamkar wadda aka ɗora masa ƙanƙara akan ƙirjinsa. Ganin jariran nan guda biyu sai ya tunatar da shi muryar Zara a daren jiya. Tun da aka zaɓe ni to dole ne a bar ni. Wani iska mai ƙamshin furanni sai ya ƙara busowa a cikin wurin. Tsuntsaye sai suka tashi sama gaba ɗayansu tamkar wadda aka tsoratar da su. Kwatsam sai wani haske ya bayyana a gangin wani bishiya a bayan gida. Haske ne mai launi na shuɗi, yana da sanyi kuma yana da ƙarfi. Cikin wannan haske sai Zara ta fito. Aljana ce mai kyau fiye da mafarkin mutum. Mutanen gari sai suka durƙusa da tsoro, wasu kuma sai suka sume ma a wurin. Zara sai ta tsaya cak a wurin, idanunta suna ta kallon Jamilu. Ba ta ganin kowa, kamar ba kowa a duniya haka take gani. Ta ce da shi cikin sanyayyar murya, ka karɓe su sai ka san meye ya faru, sai kuma ka san menene ya rage. Da wannan kalamai sai hasken nata ya fara yin bacewa, tana narkewa ne tamkar hayaki. Jamilu sai ya furta cikin rawan murya, Zara kada ki bace, me yasa kika mayar da cikin da na miki kan akuya? Amma kafin ya karasa magana ta riga ta bace, sai iska ne kadai ta rage a wannan wurin. Yanzu kuma mutane sai suka juyo zuwa ga Jamilu, idanu suka cika da tsoro da kuma fushi da mamaki. A gaban kowa Jamilu sai ya tsaya tamkar bishiya da iska ta kasa motsawa. Yanzu sai ya fara gane cewa rayuwarsa ba za ta taba zama kamar yadda take a da ba. Garin bai kwana cikin kwanciyar hankali ba bayan wannan abin da ya faru. Mutane sun tafi gidansu cikin rawar jiki, wasu suna yin kuka, wasu suna karanta addu'o'i, wasu kuma ba sa iya magana ma kwata-kwata. Labarin sai ya mamaye dukkanin unguwanni da ƙauyen. Akuya ta haifi 'ya'yan ɗan adam, aljana kuma ta bayyana, kuma sun ambaci sunan Jamilu fiye da yadda ake ambatan sunan sarkin ƙauyen. A gida kwa Jamilu sai ya zauna a gefe yana kallon jariran nan biyu da aka ɗora su akan tabarma. Suna nan da hasken su kaman kwan fitila, fatarsu tana da haske tamkar wadda aka yada musu zuma. Ba sa yin kuka sosai, amma numfashinsu yana da wani irin tsari wadda hakan ya ƙara bashi tsoro. Maman Jamilu ka tana nan a tsaye, hannunta a ka saboda ta kasa kwantar da hankalinta. Jamilu, wannan abu fa zai iya hallaka mu, cewar maman Jamilu. Ni ban san komai ba, ban san kuma me ya faru da Zara ba, da har ta miyar da cikinta zuwa ga akuya. Mama sai ta matsa kusa da shi, ta rike hannunsa. Wace ce Zara? Ka yi mini magana a karon farko da gaskiya, ka faɗa min duk abin da ka aikata. A hankali sai ya fara furta mata cewa ta yadda aka suka haɗu ma da Zara, da yadda soyayyarsa ta ɗauke shi, da yadda muryarta take kiransa, har zuwa daren da lokacin da suka kusanci junansu. Mama sai ta sake hannunsa da sauri kamar wadda ya zuba mata ruwa na wuta. Na fasan cewa dama akwai wani abu, kayi kuskuren da babu mai iya gyarawa sai
Allah. Dole ne mu gano dalilin wannan abu kafin mutanen gari su iya yi mana wani abu. Da daddare lokacin da kowa ya yi shiru, da daddaren nan fa lokacin da iska ta yi sanyi, wani haske ne sai ya ratso cikin wannan ɗakin. Hasken ya bayyana ne a jikin tagar ɗakin. Jamilu ko ya riga ya san wannan hasken ba kowa bane face Zara. Sai ga muryarta ta riga ta bayyana a cikin zuciyarsa, bata fito daga baki ba kuma. Jamilu ina nan amma ba zan bayyana ga mutane ba, domin abin da ya faru yana da dalili mai tsawo. Jamilu sai ya amsa a cikin zuciya, hawaye na zubo masa akan fuska. Zara, me yasa kika yi mini haka? Me yasa kika mayar da cikin ki kan akuyata? Me yasa kuma kika bar ni cikin wannan halin? Muryarta ta riga ta yi sanyi. Ta ce da shi, jariran nan ba a duniya suke ba, idan na haife su da jikina to tabbas aljanu za su kashe ni, saboda sun san iyayena sun hana a yi soyayya da ɗan adam, mu doka ce a gunmu. Na tsere ne daga masarautar mu domin kai, saboda haka sai na miyar da cikin zuwa ga jikin dabba domin kada a gano ni. Jamilu sai ya yi shiru. To amma me zai faru a yanzu? Zara sai ta ce, jariran nan da ka gani suna da wata baiwa da ba ta fitowa a duniya. Idan suka kai sati 7 ba tare da an musu wata kariya ta musamman ba, to lallai mutane za su rasa duniya ta yadda suka sani. Aljanu ne za su zo neman su, wasu kuma za su neme su ne su kashe su, wasu kuma za su neme su yi amfani da su. Maganar kuma ta sosa zuciyar Jamilu. To ya zan yi, meye zan yi na kare su? Muryar nan sai ta ce, gobe da sassafe za ka je wuri ɗaya da babu wanda zai iya nuna maka, wato rafin tsamiya. A can za ka ga wani dattijo wadda mutane suka yi zaton ya mutu shekara 40 da suka wuce. Shi kaɗai ne zai faɗa maka yadda za ka yi da su. Sai wannan haske da yake gani ya ɓace. Mamako sai ta ƙura masa idanu. Jamilu, waye kake magana ne da shi? Ya juyo a hankali. Gobe da safe zan tafi mama. Idan ban tafi ba mu duka muna cikin haɗari. Wannan ne farkon tafiyar da zai sake gashi ta ƙauyen gaba ɗaya. Ya kuma abota sauraro, wannan shine kashi na 1 a cikin wannan labari. Idan kuna son ci gabansa, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Za mu je kawo muku darasi na wannan labari. Duk kyawun al'amari, duk abin da ka ɓoye kuma zai fito fili a wata rana. Soyayyar da Jamilu ya ɓoye tsakaninsa da Zara ta bayyana ta hanyar da bai taɓa zato ba. Wannan sai ya nuna maka cewa ba a ɓoye gaskiya a cikin wannan duniya, musamman idan tana ɗauke da barna ko haɗari. Sannan ka kiyaye abin da kake aikatawa a cikin duhu, domin zai iya kawo maka haske mai zafi daga baya. Jamilu yana yin shige da fice a cikin dare, yana ganin tamkar komai ba zai iya cutar da shi ba. Bai san cewa abu guda ɗaya zai iya canza masa rayuwa ba. Duk abin da mutum yake aikatawa a cikin sirri yana iya rikitar masa da rayuwa a nan gaba. Sannan soyayya ba komai bace idan tana ga barazana ga rayuwa, iyali da mutunci. Soyayyar Jamilu da Zara ta kasance mai zaƙi, amma daga baya ta zama masa barazana. Wannan ya nuna cewa duk abin da soyayya ke amfani, akwai wadda take jawo ciwo fiye da daɗi. Sannan daga kuskuren mutum guda, iyali da al'umma na iya shiga cikin ƙalubale mafi tsanani. Wannan labari ya nuna cewa laifi ko kuskure baya tsayawa ga mai aikata shi kadai. Garin ya rikice, iyaye sun shiga damuwa, mutane har sun fara zargin junansu. Wannan darasi ne ga kowa da kowa. Sannan duk wani abu da Allah bai ba wa ɗan adam izini ba, yinsa yana iya jawo bala'i da rudani. Haɗin kai tsakanin ɗan adam da aljana ba abu bane na halal. Wannan shine ƙarshen kashi na farko. Idan kuna son ci gaba kashi na biyu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da wannan labari. Mun gode.